Da farko dai ga kanun labaran. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya gargaɗi ainihin gwamnatin tarayya da ta canja salon tafiyar da take wa gwamnatinta a wannan lokaci, bisa yadda take ayyukan da take yi domin taimakon yankin wani ɓangare daban akan wani ɓangare. Wato Najeriya ta ƙunshi abubuwa guda biyu, yankin kudu da yankin arewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ku cikin ƙanƙanin lokaci. Rabi'u Musa Kwankwaso tun bayan kalamansa da ya yi ga ainihin gwamnatin tarayya, wato gwamnati mai ci a yanzu ta Bola Ahmad Tinubu, cewar ana yi wa wani ɓangare aiki ba a yi wa wani ɓangare. Tun bayan kalaman nasa ne jam'iyyar APC ta shiga taitayinta, wadda hakan ya jawo mata ɓaraka ba ƙarama ba. Haka suke ta fafatawa ganin cewar mutane 'yan jam'iyyar APC suna fitowa suna ƙaryata ainihin wannan magana da ainihin Rabi'u Musa Kwankwaso yake faɗa. Ya ce idan ba haka ba ne ba, a bi ta hanyar Kano zuwa Abuja. Wannan abin da ya fito ne daga ainihin bakin Rabi'u Musa Kwankwaso. Haka 'yan barandar jam'iyyar APC, wato jigajiganta kenan, su ne suka fito suna musanta wannan kalami na ainihin Rabi'u Musa Kwankwaso, wato jagoran jam'iyyar NNPP, jam'iyya mai alamar kayan marmari. Hakan dai tana ta faruwa dai, kalamansa dalilin wani kalaman nasa da ya ƙara yi cewar tuni aka kira taron gaggawa na ainihin gwamnatocin ma'ana da suke yankin arewa. Akwai gwamnan da ya fito daga ɓangaren Gombe yake cewa su gwamnatin Bola Ahmad Tinubu ta yi duk abin da ta yi kuma tana kan cika yi don an haifar da ɗa mai ido. Hakan ya jawo cece-kuce a social media bisa wannan kalami na wannan gwamna. 'Yan state ɗin sun ce, ko 'yan jihar Gombe sun ce, su ba su ga wani alamu da aka yi na canji ba a gwamnatin Bola Ahmad Tinubu. A ta gefe kuwa za ku ji cewa Rabi'u Musa Kwankwaso ya fidda ainihin martanin cewar kar a dakatar da ainihin tsohon kwamishina, wato sufuri na jihar Kano, bisa ainihin wani abu da ake tunanin ya aikata, wanda watakila ko ba a ce ba shigo aka yi ba zurfi. Sakamakon jam'iyyar adawa ta jam'iyyar APC, yanzu jam'iyyar NNPP ta zame wa ainihin ciwon ido a sauran jam'iyyu, bisa jagora guda ɗaya da ake so ya faɗo cikin wata jam'iyya tsakanin jam'iyyar APC da kuma SDP. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce yana nan zai fito takarar shugabancin ƙasa kuma bi iznillahi zai kawo gaci. Amma a ra'ayoyin jama'a sun fi kawowa cewa ya koma jam'iyyar Hamza Al-Mustapha domin su haɗe, domin a wayanda suka rage kenan masu wanda za su kawo wa talaka ci gaba. Idan yau ka fara shigowa wannan tasha, ka daure ka danna mana subscribing, sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za su riske ka cikin ƙanƙanin lokaci.